ala ƙara lafiya dai bango Allah muke tsaya ma bango safiya na dan mutanen harbin murna na zo ta yawa ni ma sanya hukunci sun ce shirya koma Abuja ba dan shi ba Allah ƙara lafiya dai bango Allah muke tsaya ma bango safiya ni dan mutanen harbo murna na zo ta yawa ni ma sanya hukunci sun ce shirya koma Abuja ba dan shi ba Allah da kai nake farawa kai ne kake iya mun komai mai safiya da yamma sannan kai ne ka yau da ni kai rana kai damuna da rani sannan kai korama ka yau tsandauri karo dubin salate gumman zo dan amina kyashin arna mu jami'ar mu NNPP tsarin ta ba ta cutar kowa bango yana ta shegar a taho a shige ta karma zauna rana bango majingina gumbayi tsarin kana da kyau na gano ya zana sauka layi yin haikewa na gode in sha kuna yaya gara ta kanya da dutse karya suke mutanen dolo kwata wajen mutum mara yatsu sauki gare sa balle gana daɗi kashe ni da an karma kuma yanzu dole sai an maidar an gane gaskiya ta dar karya yanzu koyi doyayya na karshen alewa sai ta yi kasa kuma dange shi na mai gansarwa makiyanka ko da filin mashi karya suke bakaken harna Allah ƙara lafiya dai bango Allah muke tsaya ma bango safiya ni dan mutanen harbo murna na zo ta yawa ni ma sanya hukunci sun ce shirya koma Abuja ba dai shi ba tafiya na dan mutanen harbo shirya mu je zuwa dai bango ka ɗauki taka ka ɗauki rago balle na marka mai dan baya mashi abin rikewa gun yaƙi dan saboda sukar arna na san da baka tsoron hankaka mai fari baki can baya ga jarumi abin kamawa shi ko rago abin turewa sauka nake bidar in samu kafi su tagiya dan dinya matan jini ashe ka fi kwari in ka ji tambura sai sarki yaƙi da garkuwa mai karfi ne zai iya tira man danya jirgi ka dau mutum ɗauka ya nasa yayi gardama ɗaukowa sannan ka tashi kai kai sama mai mota kaya da shi can baya haske idan ya bullo na tabbata shi duhu yana rugawa zaki uban dawa ne kai shi kwabari ya hau itacen danya na san da nawa ya tarwa na sinagar ta ban rike kumfa ba tallar zama na ɗauka ne zan yi da danguna shirye rana Allah ƙara lafiya dai bango Allah muke tsaya ma bango safiya ni dan mutanen harbo murna na zo ta yawa ni ma sanya hukunci sun ce shirya koma Abuja ba dai shi ba rana idan ta bullo tafin hannu ba za ya yi marfi ba zakaran karabbana ya sa ya cara shaho ba zai warki ba ciki da gaskiya ne kai ka ga wuka ba za ta mai komai ba gamji kana ta shan tsara kuma toho kake ba kai komai ba shi wanda ya yi ya huta kwamar sama ba ta yi danya ba Allahu ya amince masa kai haƙuri na gode ba dai kai ba ita kainuwa da shan Allah ce shi dan baran da bai hango ba ita hasada ga mai daraja taki ce ke zam kulawa kwalba shirya mu je zuwa za mu tarar bango mu jingina gumbayi mai gaskiya da tsoron Allah da na sani ba zai dauko ba bangon siga da
kwambala ciyaman fati zanyawa baka cutar kowa. Tabbas Buhari Sani a wajen tafiyar kana saka min kaimi. Kunce mu zagaya yankin kunci mu yi kiran mutan sanyawa. Allah ƙara lafiya dai bango Allah wuke tsaya ma bango. Sufiyani ɗan mutanen Harbo murna na zo ta yawa nima. Sanya hukunci sun ce shirya koma Abuja ba dai shi ba. Sai bango ɗan kamai suna. Sai bango, Ɗan ganau suna. sai bango, Zaro gica suke. sai bango, Suna na dumbulin. sai bango, Birki har ta fan. sai bango, Baba giwa ma. sai bango, Wurin suna faɗin. sai bango, Sanyawa ca suke. sai bango, Tattarawa na faɗin. sai bango, Yan kunci na faɗin. sai bango, Yan kasuwar kuka. sai bango, Mai suna faɗin. sai bango, Shiwaki ma suna. sai bango, Yan daɗi na faɗin. sai bango, Warmai suna faɗin. sai bango, Matan fada ma. sai bango, Uwar gettai. sai bango, Karofawa na faɗin. sai bango, Dawa suna. sai bango, Shamukawa na faɗin. sai bango, Sai bango. sai bango, Sai bango.